إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركاته مدى ساكي هدواء ومسلاتي من البركة مسلاتي جمعة البروفيسور إيغوندو inda muke karatun tafsirin alqur'ani mai girma a kowane yini cikin nukun watan ramadan yau juma'a 21 ga watan ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina muna nan cikin suratul luqman jiya mun tsaya aya ta 28 yau kuma zamu tashi aya ta 29 alam tara annallaha a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ kamar da muka fadi wannan sura surar makka ce sura ce mai kira zuwa ga ayta amuli adiba halittun Allah ayi amfani da rububiyya a gane uluhiyya sannan wannan surar bil akhas sura ce ta hikima sura ce wadda ta ba mu labarin luqmanul hakim ta ba mu labarin hikimomin Allah tabaraka wa taala kuma sura ce mai kiran mu akan mu yi ta'ammuli da hikimomi Allah ga lamuran shi cikin wannan zamu karanta alamtara annallahi yulijul laila wannan shine alamtara na biyu da muka karanta bayan daga karatun da ya wuce mun karanta alamtara annallahi sakhara alamtara annallahi sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi zamu karanta na uku yau bayan wannan watan tura tana ta kira kan ba za ku yi duba ba ba za ku yi duba ba ba za ku yi duba ba mun karanta alamtara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi ba alamtara ba alamtara shine na farko yanzu kuma gaye nan mun karanta wannan zamu karanta alamtara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi watan duk sura tana kiran mu ne zuwa ga mu yi duba mu yi ta'ammuli mu yi duba wata ran duba ya kasance da ido wata ran duba ya kasance da nazari da tunani da mai da hankali Allah ya ce alamtara annallaha yuliju al-laila fin nahari shin ba ku gani ba cewa Allah yana shigar da dare cikin yini sai Allah ya fara ambaton dare domin Allah ya fi yawan ambaton dare cikin Qur'ani mafi yawa ko rantsuwa za ka samu waje kusan bakwai Allah ya rantsuwa da dare amma yini bai wuce wajaje biyu Allah ya rantsuwa da shi ba Allah ya ambaci dare wajen su 56 yini bai wuce su 21 ba ko abin da ya kama da haka me yasa haka saboda dare yana yafi yini muhimmanci da daddare aka saukar da Qur'ani inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna anzalnahu fi lailatil qadar inna nashi'atal layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila saboda daddare yafi yini muhimmanci a daddare ake kasuwanci da Allah da daddare ake qiyamul layli da daddare ake rukun Allah da daddare Allah ke saukowa zuwa saman duniya don shi sai nan Allah ya fara fadin dare yace alamtara annallahi yuliju al-laila fi an-nahari shin ba ku gani ba yadda Allah yake sa dare cikin yini watan muna nan yanzu muna tafiya kawai a juma kadan sai mu ga yini yana tafiya dare yana zuwa yana shigewa inda kamar yadda ake kunna wutan nefa ake yi a kunna bal bal da Allah dai sai wanda zai hasara a ce dare zai shigo kawai bal ake gani sai a ce dare ya shigo sai Allah ya sa ba haka bane sai Allah ya sa kadan kadan ana tafiya an san cewa yamma gatanan tazo mare ce yayi yanzu dare zai shigo ko da ake fara magariba ana gane juna amma an san yini ya fara tafiya sannan kuma alamtara annallaha yuliju al-laila fi an-nahari
shin ba ku ga Allah haka nan gaba Allah ce wa yulijun nahara fil layli kuma haka Allah ke sanya yini cikin dare ya an yi sallar asuba haka yini yake fara wayewa kadan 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 har rana ta fito watan ba abu bane na aballa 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 dare ya zo ko aballa rana ta zo ba haka ake ba saboda hikimar Allah sannan kuma wasu malamai suka ce alamtar annallahi yulijul layla fil nahari shin ba ku ga Allah yana sa dare cikin yini ba a lokacin zafi sai kasance yini yafi sawo a lokacin dare sai kasance a lokacin sanyi sai kasance dare yafi tsawo sai kasance lokacin zafi an saka yini cikin dare an dibi wani yanayin dare an sa cikin yini lokacin sanyi kuma aka san haka an dibi wani yanayi na dare an sa shi cikin an sa shi cikin an dibi yanayin yini an sa shi cikin dare shine alamtar annallahi yulijul layla fil nahari shin ba ku gani ba Allah yana sanya dare a cikin yini wa yulijun nahara fil layli Allah ya sanya yini cikin dare wa sakhara ash-shamsa wal qamara Allah ya sawwake muku rana da wata kullun yajri ila ajalin musamma kowanne su yana tafiya zuwa ga wani abin ambato wani ajali abin ambato rana tana zuwa zuwa lokacin da Allah ya ce ta fadi zuwa lokacin da Allah ya ce ta wuce ga mutanen ƙasa kaza da ke ganinta za ta ci gaba da tafiya ga mutanen ƙasa kaza yanzu lokacin da rana yanzu wannan lokacin da muke tafsiri haka rana ta fadi Makka da Madina Saudi Arabia rana ta fadi amma nan ga yana tafiya ajima kadan mu ma nan za ta fadi wani gari kuma yana can tana tafiya don haka ila ajalin musamma kowani gari zuwa wani lokaci abin ambato akwai lokacin da za a je a ce a ga rana a sakkwato a lokacin da ajalin musamman lokacin da Allah ya diban mata ya tafi da an yi karfe 6 da minti 50 da wani abu shikenan an daina ganin rana a sakkwato kafin nan mutanen da a wajen Maiduguri mutanen da a wajen Bauchi mutanen da a wajen Gabas ci su za su sha ruwa kafin mu da minti 10 su kuma ajalin musamman ajalin da Allah ya ambata na ranar ya tsaya a wannan wurin wasu kuma a wannan lokacin zai zo duk wanda yana nuna kudurar Allah yana nuna ikon Allah duk wanda nan cika mulkin Allah Allah shi adda samai da kasai Allah shi adda mutane da garuruwa Allah shi adda rana da wata Allah shi yake ce ma rana ta fito lokaci kaza ta fadi lokaci kaza a gari kaza sannan wata ma haka Allah yace wa wasakhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma shi ma wata haka sai kasance wani lokaci ya fito yana dan karami yayi ta tafiya har ya girma wani wuri gari ya fito wani gari bai fito ba in ya fito gabas zai tabbas zai fito yamma yanzu azumi muke yi da an ce an ga wata Saudiya to lalle tabbas za a ganshi Najeriya da an ce an ga nei Saudiya yanzu za a tabbas dole sai a ga nei Najeriya amma ina iya cewa ba a ga nei Saudiya ba kuma a ga nei Najeriya saboda shehu kamar yadda mallamai ke fadi mallaman falaki shehu al-islam bin taymiya sananne abu ne duk lokacin da mutanen gabas suka gani to ne yamma za su gani shi ko shakka babu babu yadda za a yi a ce an ga wata Saudi Arabia a ce ba a ganshi Najeriya ba bai yiwuwa amma yana yiwuwa a ki gani ne can kuma a ganshi nan domin me domin mu muna yamma kuma yana tafiya ta yamma ne to da rana da wata dukkanin su tafiya suke hadisi ya inganta cikin sahih al-Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya Aba Dharin atadri aina tadhhabu hadhihi shamsu ka san inda wannan rana ke tafiya kana ta gane rana tana tafiya tun tana gabas kaga tana ta juyawa tana yamma qultu Allahu wa rasuluhu alam sai Abu Dhar yace Allah da manzon shi suka sani idan annabi ya tambaye mutum bai sani ba kuma tambaya ta fiqihu to yana iya cewa Allah da manzon shi suka sani a yanzu da annabi baya ne an tambaye mutum sai ya ce Allahu alam domin babu abin da yasa annabi ya tambaye Abu Dharin face annabi ya san ansa don shi ya tambaye Abu Dharin sai ce mai Allah da manzon shi suka sani sai annabi ya ce mai fa innaha tadhhabu wannan rana tana tafiya fatasjuda tahta al-arshi sai ta yi sujuda karkashin al-arshi tana tafiya sai ta yi sujuda karkashin al-arshi ko fatasjudu tahta al-arshi thumma tasta'dhinu rabbaha sannan ta koma neman izinin ubangijinta fayushku an yuqala laha an yi kusa a ce mata irji'iki koma min haythu ji'ti da inda ke fito wata ai kusa a ce rana ta fito daga inda ta fito da inda ta koma min kun ta fadi a ce ta koma fitowa daga gabas sai a ce ki koma yanzu kake koma fitowa kaga randa za a tashi alkiyama kenan kaga wannan ya nuna rana da wata suna tafiya ne ila ajalin musamma don shi ajalin musamman wasu malamai suka ce zuwa ranar tashi alkiyama ne eh an zo tashi alkiyama wajumi ash-shamsu wal qamar za a hade wata da rana ba mu magana tafiya don haka ba mu magana tafiya domin za a hade su waje daya wa anna allaha bima ta'maluna khabir
kuma ba ku san cewa Allah yana da cikakken labari, Allah shine mai cikakken labari ga abin da kuke aikatawa ba. Zalika bi anna Allah huwa al-haq, wannan yana kasancewa domin Allah shine gaskiya. Don shi yake cewa rana ta fito ta fito, ya ce wata ya fito ya fito, rana da wata su yi tafiya zuwa ga wani ajali abin ambato wanda Allah ya diban musu. Kuma Allah ya sa abin da kuke yi domin Allah shine gaskiya. Wa annama tad'una min dunihi al-batil, kuma abin da kuke kira kuma bayan Allah shine ƙarya. Domin ina abubuwan da kuke kira kuma bayan Allah ba su iya fidda rana, ba su iya fidda wata. Don shi annabi Ibrahim ya ce wa mutane ne, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit, qala fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al maghribi, ya iya kawo ansa, fa buhita alladhi kafar. Domin lamarin wata da rana sai Allah. Yanzu ko wanda ke jira sun shiga wata, kuma hakan ne ana shiga wata, kuma duk domin ya nuna muna kudurar Allah da ikon Allah. Amma ba mai iya kusanta rana. Yanzu kana konewa ko yanzu kana babbabbat ka kone, amma Allah sai ya ce ta tafi ta tafi, ta tsaya ta tsaya, ta fito kuma zuwa gari kaza, ki fadi lokaci kaza, gari kaza ki wuce lokaci kaza, gari kaza ki wuce lokaci kaza, shine ajalin musamman. Wannan domin Allah shine gaskiya, babu mai iya tsayi da sama da ƙasa ya kiyaye lamarin wata da rana in ba Allah ba. Kuma duk abinda ake kira kuma bayan Allah shine ƙarya, shine fata. Wa anna Allah huwa al-aliyu, kuma Allah shine madaukaki, al-kabiru, kuma Allah shine mai girma. Duk abinda ya dokaka Allah ya fi shi dokaka. Uluwin Allah kala biyu ne, akwai uluwi ma'anawi, akwai uluwi hissi. Watan Allah yana sama, wannan yana sama, sana akwai uluwi ma'anawi, watan Allah shi sama ga komai. Yan kira Allah zaka ji sama. Duk abinda ba Allah ba ƙasa yake, Allah shine sama. Shine zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma tad'una min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyu al-kabir. Sai Allah ya ce alam tara, alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Allah ya ce alam tara annal fulka tajri fil bahri, shin yanzu ba ku gani ba cewa jirgin ruwa tana tafiya cikin teku? Bi ni'matillahi, da ni'ima Allah, ni'ima Allah ne yake sa ta dauko kaya masu nauyi, ta dauko ku ya kasance ba ku nutse ciki ba. Don haka ni'ima Allah ce take sa, watan Allah ya sauke abinda a sama da abinda a ƙasa da abinda a tsakanin su ga ƴan adam. Don haka ga teku ne shi ma an sauke muku, a dauko kaya a biyo ta hanyar teku, a dauko kaya a dauko ku jama'a a biyo da ku ta hanyar teku, a dauko duk wani abu da ba ku iya kai shi illa bi shikil anfus, a bi da shi ta hanyar teku. Shine alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi, shin ba ku gani ba cewa jirgin ruwa yana tafiya cikin teku da ni'ima Allah. Liyuriyakum min ayatihi, domin Allah ya gwada muku daga ayoyin shi. Ga yanin kuna gani jirgin ruwa, wa'annan ayoyi ne wa'anda ake gani, ba ayoyi ne wa'anda ake karantawa ba. In baka ga jirgin ruwa ga fili ba, ka gane ga talabijin, ka gane ga waya, ka gane ga hoto, kuma ka san kayan nauyi yake daukowa, amma ya kasance bai nutse ba, to wannan aya Allah ne. Inna fi dhalika la ayatin, lalle a cikin haka akwai ayoyi. Li kulli sabarin, ga dukkanin mai haƙuri, shakur mai godiya, domin godiya ita za ta sa ka gode mana ima Allah da ake ɗauko ɗin kayan ana shigowa da su. Sai mutanen da a ƙasar da ba a ƙera komai, sai a zo musu da abubuwa da ake ƙerawa daga wata ƙasa wanda ke in ba ta teku ba, to ɗauka wa'annan kayan zai yi wahala, kuma ta teku zai sa su yi saurin kawowa da sauri. Don haka sai ya kasance mutane sun gode ma Allah. A kaya kamar yadda faɗi a baya, wa'anda ake shigowa da su ta teku a Lagos, a ƙasar nan wasu kwantenoni da ake shigowa da su daga China, wasu daga Dubai, wasu daga America, wasu daga ƙasashe daban-daban, duk wannan yana nuna ni'imar Allah ne. Domin mutane su gode ma Allah, a kawo maka kayan da a garinku ba a samun su, a garinku babu su, ka yi amfani da su, ka Allah ya sauke maka su kuma ta hanyar teku. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin, wannan ayoyi ne ga dukkan mai yawan haƙuri. Ka yi haƙuri da duk abin da ya same shi, mai haƙuri, haƙuri yana kawo natsuwa, shi ke sa ka natsu, sai ka dibi wa'annan ayoyin Allah
bayan ka jibe su sai ka gode mai naka kullum mu kasance shakur masu yawan godewa ka kasance shakir ka kasance mai yawan gode mai neman Allah ka ambace ta gabaki kai tunaninta ga zuciyarka yin haka dai ibada ne kuma yin haka abinda zai kara maka lada ne da hankalinka ya tafi zuwa tunanin abinda baka samu ba sai kai ta tunanin abubuwan da ka samu na ni'imar Allah don shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace kada ku yi riba zuwa ga na sama gare ku ku yi riba zuwa ga na kasa gare ku wannan shi yake sa kada ku butulce mu ni'imar Allah wannan shi yake sa ku gode ma ni'imar Allah duk wanda yayi tunani yayi tafakkuri yayi tadabburi yaddi bi ni'imomin Allah da agarai to zai kasance shakur mai yawan godiya Allah ya sa mu kasance masu yawan godiya wa idza ghashiyahum mawjun كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور الله يقول وإذا غشيهم موج idan igiyar ruwa ta lullube su shine maujun igiyar ruwa suna tafiya cikin jigen ruwa ka vulali ta yi musu inuwa suka ganta kamar wani manya-manyan duwatsu ne kamar wani babban girgije ne da ke yi musu inuwa suka ganta haka nan da'awallaha mukhlisina lahuddin sai su kirayi Allah shi kadai suna tsarkake bauta gare shi watan a wannan lokacin suna manta gumaka suna manta duk wani abin kira kuma bayan Allah mun karanta nan hadisin na Ikrima dan Abu Jahal da yayi gudu ya tsere ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ruwa cikin jigin ruwa ya tangal mushrikan da a ciki suka ce ya ku mutanen mu ku kira Allah shi kadai a irin nan babu mai tsarsuwa sai shi ko mun kira guma kan mu a irin nan ba su ji mu ba su kawo mu na dauki sai ya ce in dai babu mai tsarsuwa cikin ruwa sai Allah to ko a tudu ma babu mai tsarsuwa sai Allah ya Allah nayi ma alwashi idan ka tsar da ni daga cikin wannan tekun zan je in sa hannuna cikin hannun annabi Muhammadu kuma ya mai mubaya'a kuma da Allah ya tsarsar da su kuma ya je ya cika alƙawarin da yayi ma Allah to cikin nan zamu ji Allah ya ce irin su Ikrima ɗan kadan ne cikin mutane ya ce wa idza ghashiyahum mawjun idan igiyar ruwa ta lullube su ka vulale kamar inuwa kamar wasu manyan duwatsu da ke yi musu inuwa kamar hadari da ke yi musu inuwa da'awallaha mukhlisina lahuddin sai su kirayi Allah shi kadai suna masu tsarkake addini suna masu tace addini gare shi falamma najahum ila albari idan Allah ya tsar da su zuwa tudu faminhum muqtasidun cikin su akwai mai tsaka tsaki wajen ibada idan mutum ya shiga masiba ya shiga wahala in ya kira Allah zai yi mai alƙawari akwai wanda ga an karanta ina ne ga an karanta kwanaki ya mu alƙawarin Allah in ya bashi zai yi azumi dubu ƙarya yake bai iya ba in mutum ya shiga cikin irin wannan tsananin sai ya nuna ma Allah komi zai yi in ya fito sai ya nuna bawan Allah zai zama na ƙwari zai zama to amma in aka fi suwa to sai Allah subhanahu wataala ya ce faminhum muqtasid akwai mai tsaka tsaki wajen ibada wannan alƙawarin ne dauko baya ya cika shi idan mutum ya ga masiba ya ga yana cikin jigin ruwa ya ga zai nutse ya ga mutuwa irin alƙawullan da yake wa Allah in ya zo za a samu dai faminhum muqtasidun akwai mai yi tsaka-tsaki sai ya tsakaita ya yi dai gurgudu ba ya cikawa akwai wanda shi kuma ba haka yake ba kuma ya jihadu bi ayatina babu mai juhudi da ayoyinmu wata akwai muqtasidun kuma akwai mai juhudi da ayoyinmu akwai wanda in ya zo sai ya ci gaba da bautar lata da uzza ya ci gaba da bautar gumaka ya ci gaba da bautar abinda bai dace ba ya ci gaba da yayi kamar ba shi ne yayi mara ka allam yad'una ila burin masahu sai kamar bai taba cire mu ga wata musiba ta same shi ba kamar ba shine yayi ta kuka lokacin da gobara ta kama aka ruce shi kadai cikin gida ba yana wa Allah alƙawari in ya fito zai zama mutumin kirki in aka yi hadarin mota ta ki budewa yaga ta kama da wuta duk alƙawarin duniya zai wa Allah amma in an fito sai kasance kamar ba shi bane ka mara ka allam yad'una ila durin masa shine Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina babu mai juhudi da ayoyinmu bayan ya fito cikin matsala mun fidda shi illa kullu khattarin sai dukkanin mayaudari wata yaudara ce za su ka dauki alƙawari zukana cikin jirgin ruwa da igiyar ruwa ta kada jirgin ruwa ya kada igiyar ruwa ta yi kamar za ta lullube ku kar ji tsoro kar ka dauki Allah shi kadai in an fito ka dinga jayayya da ayoyin Allah to Allah ya ce illa kullu khattarin sai dukkan mayaudari kafurin mai butulci
mai butulci shi ake wa ni'ima sai ya butulce ki godewa don haka abin nake take mu ko da yaushe shine mu gode man imomin Allah kan mu zama butulo baka da lafiya kai ta wa Allah alƙawali kai ta wa Allah alƙawali in ka ji dama za ka yi kaza za ka gyaru in ka ji dama kai kamar ba kai bane ya kasance kai ne ba a samu ka a masallaci wajen khamsu salawat ba a samu ka a masallaci farkon lokacin sallah ba a samu ka wajen sallar dare da kai ta wa Allah alƙawali ba a samu ka lokacin da ake kamfe kake buƙatar ka ci zabe kai ta addu'a kai ta wa Allah alƙawali idan aka ci zabe sai kai kamar ba kai bane kamar ba kai ne wani mutum kirki ba لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون Allah ya ce wa minhum man ahada Allah wannan ayat ta shafi mutane da yawa kowa ya tura daga kai cikin su akwai wanda yawa Allah alƙawali la in atana min fadlihi in Allah ya bamu daga fallashi in Allah ya bamu kudi la nasaddaqanna zamu yi sadaka wala nakunanna min as-salihin zamu kasance mutanen kirki mutane da yawa abinda kake da shi yau kai ta roƙon Allah a da kai ta dagewa in Allah ya baka kaza zaka yi kaza ka samu ka manta mutanen da ke neman aiki suke lebo make dai ta wa Allah alƙawari shi in ya samu albashi ne zai dinga rabawa yayi ba iyaye ne yayi ba uwa ne kai kaza in ya samu sai ya manta ka ba bashi bane ka ba bashi bane mutanen da ke ta roƙon jalli in sun samu jalli la in atana min fadlihi la nasaddaqanna zamu yi sadaka wala nakunanna min as-salihin Allah ya ce falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi lokacin da Allah ya ba su daga falalata sai su yi rowa da shi watawallaw wahum mu'ribuna sai su juya suna masu kau da kai jama'a mu ji tsoron Allah kowa ya diba tsakanin da Allah yanzu kowa ya diba menene yawa alƙawali Allah alƙawali in ya samu irin wannan status na yanzu abinda yake yanzu zai ba Allah baka kila kamanci wasu baka jama'a ai ta diba ana ta sadaka ai ta taimaka ma miskinai ai ta taimakawa kowanne mu yawa Allah alƙawali a da bai taba tsammani Allah zai kawo shi inda ya kawo shi yanzu ba da yana ganin roba roba sai dai ya gani ga wani yanzu yana da roba roba da yana ganin mota sai dai ya gani ga wani yanzu yana da ita mutum nawa ne bai taba tsammani zai yi mota ba a da wani professor ya ce wallahi da bamu taba tsammani zamu yi mota ba albashin mu da 13,000 ne amma yanzu ana tafiya yanzu ni'ima ta zo kowa ya samu kowa yana cikin wadata don haka jama'a ita wa Allah godiya sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas duk wanda bai gode ma mutane bai gode ma Allah ka saba gode ma mutane mutane da yawa suka yi maka ni'ima suka baka wani ya baka jalle wani ya baka aiki wani ya koyar da kai wani ya baka wani mukami wani ya jawo ka a wani kasuwanci amma mutane da yake butulu ne sai dai su dinga butulce mu wanda suka yi musu ni'ima alamun ko Allah butulce mai zasu yana cikin godewa da ya kamata mutum ya koya ka kasance ko abu aka baka zaka ce na gode zaka ce thank you biron ka ne ya fadi aka miƙo ma ka ce na gode bulala ka ta fadi aka miƙo ma ka ce na gode wajen meeting aka raba takardu aka zo aka baka ka ce na gode ka zan bawa mai godiya Allah yana son mai godiya Allah yana ƙara mai don haka kada mu wa Allah butulci dukkaninmu mun yi a baya kuma wasu mu yanzu suna ta wannan alwashin wani in fatin mu ya ci zabe wani in wane in particular ya ci zabe wani in aka ba wani mukami kaza wani shi aka bashi mukami kaza zan yi kaza da kaza amma in ya samu sai ya wuce sai Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina babu mai jayayya da ayoyinmu yayi butulci bayan mun bashi ya nuna kaman mu bashi ba illa kullu khattarin sai dukkan mayaudari wanda yaudara ce ya ce na shiga za a yi da ni amma in an ka cika mai sai ya jaye sannan wannan nuna mana illa yaudara mutane da yawa suna yaudara sai su shiga cikin wani yarjejeniya su ce in kuka yi muna kaza gefe kaza mu za mu yi kaza idan aka yi musu sai su juya yaudara tana cikin abin da Allah yake suka cikin Qur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam yake suka cikin hadisi cewa masu yaudara ranar alkiyama yaudara da cin amana duk ɗaya ne za a tashi da tuta za a laƙa musu kowa ya gansu tutar wani da ya yi yaudara yana cikin yaudarar da mutane ke ta yi yau mutum ya yi alkawali zan bari ta yi karatu university in ta zo gida ne ya ki bari ta yi karatu university wannan yaudara ne kawai kana da maka ce ban bari ta yi karatu university ya ce ba auren maka ita fannisa usiwaha
kathirun amma bai yiwa ka shiga yarjejeniya kace na yadda za ta yi karatu na yadda za ta yi aikin gwamnati sai da aka yi wannan yarjejeniyar da kai aka zo gidanka kace san ba ka san wannan ba wannan yaudara ne annabi ya ce mafi sharadin da kuka cika shine sharadin da kuka halasta farujja da shi watan sharadin da wannan mata haramun ce gare ka sai ka kafa sharadi ta kafa ma sharadi kai yadda ka je ka auro ta ka dawo to duk sharadin duniya ba wanda ya cincinta a cika kamar wannan sharadi na ba ku labarin Zubay bin al-Awwam ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna ya auri mata a Madina tai sharɗanta mai cewa lalle lalle sai na je masallaci zan dinga zuwa masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam in ka yadda ayi aure in baka yadda ba ayi ba yana son ta yace ya yadda aka daura aure bai yiwuwa ya saba bai yiwuwa ya saba saboda yaudara ne kuma Allah yana suka kullu khattarin dukkanin mayaudari kafur mai butulci haka dole yana da tsananin kishi in yaga ta shirya za ta je masallaci yace masallaci zaki je tace eh ko zaka hana watan ka san sharadin mu yace a ba hanawa abin ya bakanta mai rai yaga cewa ga mata ta tafi da dan ta tafi ran nan yaga sai da zai saboda ya san bai yabbi ta hanyar masallaci cikin duhun dare bayan ta wuce sai taba bayan ta sai sheka da gudu da yake ta kuma mutuniyar kirki ce gobe lokacin sallah isha'i tayi sai ga bata shirya bai ce an kira sallah sai ta ce yanzu maza sun baci ye maza sun baci je na hadu da wani namiji bata san shi ne ba amma abin da yayi halas ne halas ya taba ai ko saboda ai mata ta yace halas ya taba amma dai sai ta haka amma a ce kai kace a kai kememe kace ba kai wannan yaudara ce wanda Allah baya so dabara ake sawa ayi abubuwan da suka dace amma ba a yin ba a kan garewa a ce ba a yin abin da aka ci ko alƙawari da shi in mutum ya ce shi bai yi to wannan shi ne don haka kada mu kasance mayaudara kada mu kasance masu butulci sai Allah ya ce me ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da allahi haqqo fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur sai Allah ce ya ayyuhan nasu wanda yake wannan kira ne da Allah ke yi a surorin makka ake kiran ya ayyuhan nasu mafi yawa in za a kira a surorin madina ana ya ayyuhal ladhina amanu ya ayyuhan nasu ya ku mutanen makka musulmin ku da kafirin ku ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ku ji tsoron ubangijinku wakhshaw yawman ku ji tsoron wani irin yini ne la yajzi walidun an waladihi wanda mahaifi baya amfana ma dan shi komai wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a haka da baya amfana ma mahaifi ne da komai mutanen makka wasu malamai suka ce suka dinga bada ai ga wasu dayan mu nan sun musulunta in ma addinin gaskiya ne an je ba sai su cece mu ba sai Allah ya ce ranar alkiyama ba haka take ba da baya amfana ma mahaifi ne komai mahaifi baya amfana ma da nai komai idan dayan su bai imani ba yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi don haka da baya amfana ma uba komai uba baya amfana ma da komai mata bata amfana ma miji komai dan uwa baya amfana ma dan uwa komai sai wanda yazo da zuciya tsarkakakka wanda yazo da imani in kai imani ɗan gidanku suka yi imani ko uwa yayi imani da ya biyo shi da imani ko da yayi imani uba yayi imani wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatuhum watan mahal shayi shine in aka samu mai imani cikin gida saura duk sun yi imani su ma amma aka samu aikin wani ya fi karfi to zai yi wancan yayi amfani ga sauran ya cece su amma an tashi wannan ayat tana nufin idan da yana musulmi uba na kafiri idan uba na musulmi da na kafiri
to da ba zai amfanar ma uba komai ba uba ba zai amfanar ma da komai ba amma in ana musulmi kamar ni ga muku hadisi sai ma su inganta da haka misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haifi yaya mata guda biyu ya ciyar da su ya tufatar da su ya tarbiyyantar da su yayi hakuri da su yayi musu aure za su kasance su tura hijabi tsakanin shi da wuta kaga nan diya sun amfani me so amfani uba amma in ka diba ai aikin uban ne shi yayi me ya ciyar da su ko aikin uwan ne ta ciyar da su ta tufatar da su ta tarbiyyantar da su ta yi hakuri da su sannan har ta aurar da su ko har ya aurar da su don haka nan aiki ne haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gabatar da yaya guda biyu ga wata riwaya daya wanda suka rasu kafin su balaga za su tarbe shi a aljanna kaga me yasa haka hakurin da yayi ne so rasu yayi hakuri ya ban ma Allah shike sa haka don haka in akwai imani ko kuma uba yayi kokari wajen tarbiyyantar da yaya to wannan za su amfane shi amma uba addini daban yaya addini daban to duk wanda musulmi shi dai yake amfani wanda ba musulmi baya amfane shi da komai kaga wannan cewa wani zai iya amfanin wani indin musulmi ne yana na kirki yana da kyawu ko wani gida su yi kokari su samu wani mutumin kirki ranar lahira ko dai ya cece su ko bai kamata a ce an samu mutumin akwai gidajen da an samu wani ya kama hanya addini ai ta damuwa da shi ai ta kai kara tai wai shi ustazinci ya ai ta mokin din ana ta izgili da shi kuma kila an je lahira shi zai ceton ku gaba daya yau saboda ku don shi masu hankali suka doki wani daya daga cikin su sai karatu addini ya zanna kware su taimake shi a wannan gefe su ce ga yanan kai ka zamna ta wannan gefe mu ma muna nan muna yi baya amfanin ku in kuma ba ku yi ba in an je in ya tashi kaga sai ya cece mu duka wasu kuma sai wanda ya lalace gaba daya bai iya komai ba sai a ce to je ko Islamic studies ka karanta wataj'aluna lillahi ma takrahuna sai ku ba Allah abinda ku kan ku kyamata kuke ba ku su ala kulli halin kamata ya ce kowane gida an samu ya an samu wani mai son addini kuma kan yi haka aka samu gidan da mutanen da ba ruwan su da addini sai a samu wani shi na son addini ko gidan da su ba mutanen addini bane suka taso suna sallah suna komai amma ba a san su da malanta ba ba a san su da karatu addini ba sai a samu wani ya taso yana da himmar karatu addini to irin wannan sai a taimaka mai sai a bashi karfin gwiwa domin ya an je lahira in kun take kuna da tauhidi shi ya take fe da ku sai ya ce akwai inna da baba akwai kawu da gwaggo akwai yaya da kanwata suna nan a zo min da su Allah ya sa mu za mu ceton wani ya sa mu ga mu wuce kaga wani zai ceto ya riga ya wuce ai shi ya fara jin dadi sannan ya jawo su Anas da sauransu ai tahiyya inna wa'dallahi haqqun Allah ya ce haqiqa alqawlin Allah gaskiya ne fala tagurannakumul hayatud dunya kada rayuwar duniya ta rude ku wala yagurannakum billahi algarur kada mai yawan rudi shine shedan ya rude ku rayuwar duniya dukkanin ta rudi ce kai ta rudin ka sai ka kara kaza kuma kabarin ka mutun yana plan din komai bai plan din kabari in ni kare primary in yi secondary in yi university in yi NYSC in yi bai taba kawo mutuwa tsakani duk dogon guri ne container ta in ta taho daga China in yi clearance inta a hito min da ita a hiswa ya rarraba ma kowa zai dubba zai kai wannan lokacin ba zai mutuwa mutun ya aza gini ya ta ganin an kai saura kaza kuma ya kasance wani ba zai kai ba wani ko ya kai ya mance gidan na tabbas wanda shine lahira wanda zai tafi don kada mu yadda shedan ya rude mu dogon guri shi ya halaka wa'inda aggabani mu dogon guri shi ya halaka bani isra'ila fa qala alaihim al'amadu fa qasat qulubuhum Allah ya ce dogon guri yayi musu yawa sai zuciyarsu ta kekeshe idan kana da dogon guri kullun kana da in yi kaza to mancewa kake da lahira amma mai hankali shine mai nemi duniya kamar zai dawo mai nemi lahira kamar yanzu zai mutuwa kai kada neman lahirar ya hana maka neman duniya amma kuma kada neman duniyar shi ake gudu ya hana maka tunawa da lahira mafi yawan mu haka muke neman duniya sai ya mantar da kai lahira sai kasance an samu dogon guri shi dai yana nene maka dogon guri yana maka zo shigo ba zofi ko da kaka wayuwa sahiya suka ce ashe na mutu ko ka ji kanka cikin kabari an sa an rufe haka zaka yi haka mutane ke yi dukkanin mu sai ka rasu kawai sai ka gane cewa ashe duk duniyar nan ba komai bace ji wani fa ya tara yana da biliyoyi amma kullun wahalar nema yake wahalar nema ma ta hana mai samun sallar jami'i wahalar nema ta hana mai tsayawa wajen ibada wahalar nema ta hana mai tsayawa ma ya ji dadin abin da ya nema me yasa saboda algarur mai yawan rudi da kuma rayuwar duniya
duk suna ruwa tai suna fin karfin shi Allah ya bamu ikon tsayawa mu gina lahirar mu ya bamu ikon tsayawa mu gina kabarin mu ya bamu ikon tsayawa mu gina goben mu fiye da muke gina duniyar mu sai Allah ya rahimu na inna Allah indahu ilmu sa'ad inna Allah indahu ilmu sa'ad wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'ati hadisi ya inganta cikin sahih al-bukhari cewa mafatihul ghaibi khamsun watan makullan gaibi guda biyan ne la ya'lamuhunna illa Allah babu wanda ya san su sai Allah sai annabi ya karanta wannan ayat yace inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilul ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allah alimul khabir annabi ya tabbatar da wa'annan sule babu dan gaibi guda biyar wa'ina babu wanda ya san ko dai daga cikin su in ba Allah ba na farko su inna Allah indahu ilmu sa'ati lalle Allah shi da ilmin sadda za a tashin kiyama lokacin da mala'ika jibril ya shiga mutun ya shiga dan adam ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye fa akhbirni anil islam annabi ya bashi labari yace fa akhbirni anil iman annabi ya bashi labari fa akhbirni anil ihsan annabi ya bashi labari sai yace fa akhbirni anis sa'ati sai annabi ya ce mai me mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba annabi bai kore ma kai ne dai sani ba sai ya kore ma mala'ika jibril ya kore ya ce babu wanda ya san wanda za a tashin kiyama sai Allah shine inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilul ghaytha Allah dai ya san saukar da ruwa wani sai ya ce yanzu ga ana fadin cewa za a saukar da ruwa za a yi ruwa gobe kuma a yi su za a ce za a yi ruwa jibi ko anjima kuma a yi su amma waye san digon ruwa nawa ne ke saukowa waye san mutun nawa za ya shan kashin ruwa waye san mutun nawa zai amfani da su a gonar shi waye san tsiro nawa zai fitowa in ya fito nawa zai sukewa tun cikin kasa ya mutu nawa zai samu ya fito in ya fito nawa dabbobi za su ci nawa ɗan adam za su ci nawa kwari za su ci nawa za akala nawa za a bari nan dabbobi ba su ci ba kwari ba su ci ba ɗan adam ba su ci ba ko wanda ya san haka har yanzu babu wanda ya san kenan kuma ya ke sauka suwa na ruwa idan ruwa suka taso hadari ya taso waye san gida nawa za su zai hudewa su shiga cikin gidan waye san mutun nawa zai sha sha ma waye san mutun nawa zai sha waye san ina da ina a wace unguwa da wace unguwa za su zauna waye san bannan za su yi mabera da mutun nawa zai shiga cikin su waye sai yanzu su shigo ai musu gotar da za su wucewa duk babu wanda ya sani don haka kawai don kuma wannan hasashe ne ana a ci gaba na zamani ya bada auna cewa hadari yana tafiya kaza in ya kai kaza zai narke ya zubo wata ran sai ya zo sai Allah ya kautar da shi ya ce wai gefe kaza kuma ya kasance hakan bata samu ba don haka har yanzu dai babu wanda ya san ko saukar da ruwa babu wanda ya san hakikanin saukar da ruwa sai Allah don ko kaga sun sauka baka san ko digo nawa wane kwara nawa ne wa zai sha wa zai amfana da su wa za su cuta su wa wani tsiro zai fitowa da su wani tsiro za a amfana da shi cikin wanda ya fito da su babu wanda ya sani sai Allah wa ya'lamu ma fil arhami kuma Allah shi ya san abin da a cikin mahaifa sai ka ce ana aunawa yanzu a gane namiji ne a ko mace ne duk ana aunawa mun sani amma ba a iya aunawa sai Allah ya halicce shi namiji da mace kafin Allah ya halicce shi ya zan namiji da mace ana iya aunawa a gane ba a ganewa sannan lokacin da yake wata hudu sai annabi sai ya ce sai aiko mala'ika jibrilu fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun am sa'id wa shaqiyun am sa'id bi katabi rizqihi za a rubuta arziki ne a rubuta mai kudi ne ko talaka ne yanzu wanda kake aunawa zai iya cewa wannan dan namiji ne kuma babban mai kudi za a yi kai ce talaka ne za a yi akwai wanda zai iyawa har yanzu babu wanda ya san mafil arham bi katabi rizqihi wa amalihi da aiki ne Allah ya san wannan mutumin da za a haihuwa injiniya ne ko likita ne ko malami ne mai wa'azi ko dan fashi da makami ne yanzu masu scanning ana najanda ana iya ganewa wanda yake scanning fi so ya ce kai wallahi dan ta'adda ne za a yi wanda sai a ce to ai sauri a tudda shi ciki akwai wanda ya sani ba wanda ya sani zaka babu wanda ya sani zaka bi katabi rizqi wa ajali wa amali wa ajalihi da ajali ne na mutuwa cewa jirgin sama zai hadari ko jirgin kasa ko mota ko halbe shi za a yi ko shekara 50 zai yi ko 60 zai yi babu wanda ya san haka
washaqiyun amsa yidin washaqiyun amsa yidin dan wuta ne kudan aljanna likita zai iya diba ya ce ah dan aljanna ne za ku haihuwa kaga har yanzu ne babu wanda ya san komai kawai janda ne me yasa ake ganewa domin ana iya ganin abinda a cikin ciki an yi wani scanning da ake city scan za a gano abinda a ciki don haka sai a gani a ga alamun namiji ne wani abu na janjalin boko kuma ba haka bane sai a ce mace ne shi kadai ne ake iya ganewa don haka har yanzu ba a shiga cikin ilmin Allah ba don haka wa ya'lamu ma fil arham Allah ɗaya san abin da a cikin mahaifa wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan babu ran da ta san abin da za ta samu gobe kobe mi za ka samu arziki ne hadari ne da wanda zai yi hadari ya sani tun jiya da ba hito ba yau ko da wanda zai mutu gobe ya sani da zai mutu a bai zuwa can da wanda zai je ya sau kaya ya faɗi ya sani bai sau kayan nan don haka wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan rai ba ta san abin da za ta samu gobe ba wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamutu rai ba ta san inda za ta mutu ba duk cikin nan ba wanda ya san kasar da zai mutuwa Allah ya sa mu mutu Makka ko Madina inna Allaha alimun khabir Allah shine mai cikakken ilimi mai cikakken sani ku ji yadda wannan ayar ta zo da ilimi babba ta dinga ragewa har ta zo ga na ku kanku inna Allaha indahu ilmu sa'ati Allah shi ya san ilimin kasar da za a tashi alkiyama wannan ran tashin kiyama ya tara mutane da aljannu da na farko da na karshe da mala'iku kowa zai tattaru don haka abu ne wanda ya hada kowa wayunazzilul gaitha ba a taba ruwa dab daya ba ga mutum daya ruwa ana yi gari daya ne don haka yanzu daga abin da ke tattara mutane duk duniya an dawo ga abin da ke shahuwan mutane gari daya ba ku san wancan na duk duniya ba in kuna ganin kuna da ilimi to ba ku san ma na garin ku ba wanda za a yi garin ku ba wa ya'lamu ma fil arhami ki kuna da a cikin garin ku mace kaza tana da ciki mace kaza tana da ciki su ma ba ku sani ba kai an dawo ga duk wannan wajen ku ne yanzu a dawo ga cikin ku ma ta dari nafsun ma za ta kasibu gadan a dawo kai kanka ba ka san abin da za ka samu gobe ba kun ga yadda abin ke ta ragewa ko yana yi kasa wa ma ta dari nafsun bi ayyi ardhin tamutu mutuwa kama ba ka san inda za ka mutuwa ba haka wayannan ilmoma ne da Allah ɗaya ya san su annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabawa kafin shi ko mala'iku babu wanda ya san gaibu nana Aisha tace duk wanda ya ce maka annabi ya san gaibu yayi ma ƙarya domin annabi bai san gaibu ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai san abinda zai samuwa ba da ya san ullau kuntu alamul gaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massanis yasu yace kace da na san gaibu da alheri na ya yawaita wa ma massanis yasu da mugu abu bai same ni ba da annabi ya san wa ma massanis yadhuru da mugu abu bai same ni ba da annabi ya san za a fitar da Hamza a kashe shi yake Uhudu da yace Hamza ya zama nai da annabi ya san za a kashe wanda aka kashe yake Uhudu da annabi ya ce su yi zaman su don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu babu wanda ya san gaibu don haka wani ya je ya gaya maka ya ce maka ga wanda zai cin zaben 2023 ga wanda zai cin zaben kaza wannan duk bugun gaibu ne kawai ya yi cafke ne ai za a iya ganewa a ce da wannan ne dama bari in cewa ne in ya ci dama 50-50 in bai ci ba kuma kawai ba yau ne saba faduwa ba su bokaye ba wai gare ka suka saba jin kunya ba su saba jin kunya ba su tsoronta kawai jurewa suke sai su faɗi abu kaza don haka mu kiyaye imanin mu kada mu je inda wani mai neman sanin gaya muna abinda zai aukuwa gobe ya gaya muna in mun yi haka mun saba ma Allah in mun yi haka mun sai da imanin mu kuma wannan ba zai amfane mu da komai ba sai dai ya cutar da mu a ranar gobe kiyama anan zamu dakata abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladata abinda muka yi kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu ya shafe cikin littafan mu wannan sura ta kunkunshi abubuwa na hikimomi daban-daban kamar yadda muka jiya gobe insha Allah zamu shiga sabon sura suratu sajda wallahu ta'ala alam sai akwai tambayoyi da muke ansawa to alhamdulillah Allah ya saka malam da alheri kamar yadda aka yi bayanin cewa akwai bayan Allah suka turo sakonni ta account number da aka bayar a shekaran jiya kuma an ba da shawara a dan karanta wasu a karanta su domin wanda ya turo ya tabbatar da cewa sunansa ya zo kuma wanda bai samu turowa ba ya zama karfafawa akwai Aliyu Gazali wanda ya turo naira 1000 akwai Nasiru Sada Alhaji wanda ya turo 5000 akwai Ibrahim Dallali wanda ya turo 20,000 akwai Yusuf Bashir naira 1000 Suleiman Abdullahi 500 Ibrahim Yusuf naira 2000 Zubairu Audi Abubakar naira 1000 Bilyaminu Balarabi naira 10,000 Abubakar Ahmad Bello naira 1,000 Hassan Sani 20,000 Asmin Bello 5,000
Kabiru Isa dari biar Aisha Madawaki dubu goma Ramatu Bello dubu biu Ahmad Ibrahim dubu dari biar Bello Bashar nira dubu Zainab Safna nira dubu uku Nuhu Abdul Qadir dubu biu akwai mai suya Hayatu dubu biu Amina Bello dari biar Jidda Sa'adatu Umar dubu uku Amina Bello dari biar Amina Adamu dubu biu Abdullahi Sidi Fatima dubu 25 akwai mutu uku inda ba rutu sunan su ba akwai mai dubu 5 ko su ne okay to akwai mutu uku inda ba rutu sunan su ba akwai mai dubu 5 da dubu 2 da dubu 3 akwai Lad okay Dahiru Usman ya turo dubu 5 akwai Jamilu Abubakar dubu 500 adadin kudin da aka turo cikin account naira 134 Allah ya saka maka kowa da alheri na kuma har yanzu dai kowa bude take kahin a ruhi wannan dama ta neman taimako wanda za a taimaka wa malayu tambaya ta farko mai wannan tambaya ke cewa matata da ƴan uwa da ƴan uwanta sun saurari bayanin rabon gado sun nemi ƴan uwansu maza da su bada gidajen su da mahaifin su yayin musu aure ciki a saka cikin rabon gado sai wani ya ce lalle sai sun kawo kayan ɗakin da aka yi musu don su Allahu akbar ta shaye gaje da yace dan wasu har Dubai aka yi musu kayan ɗaki mallan yaya kamata a yi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wasabi wa man wala akwai bambanci tsakanin kayan ɗaki da mota ko gida ko wani abu da yake kama da haka kayan ɗaki kamar tufafi ne don shi duk kayan da ake zama sunan su libas faqama ila hasirin lana qad swadda min tuli malubisa shimfida da aka yi mata don ta isa aure kamar kuɗin magani ne da aka baka in baka da lafiya kamar kai ma da zaka ji aure tallafin da aka baka na aure ne amma gida daban ne in an baka za a bata in ba haka ba za a maida naka gida a cikin gado akwai bambanci tsakanin duk wata dukiya mai tsayuwa da kanta wanda ana amfanuwa da ita ana iya saida ita da wani abu da shi amfanuwa daya kai da shi wanda na yi muku bayani tun wancan lokacin wanda aka biya mu kuɗin makaranta komai yawan su akwai yau karatu ya iza ka turai ana karatu miliyan 50 da kaza in wan irin wannan ba a sa cikin gado abu ne na amfani ba a doka ce daga baya ka ce ka dauki certificate din ka sai suwa wani ana mai yaya kama da rashin lafiya a kashe mai kuɗin magani kasashen waje miliyan 10 miliyan 20 wata za a yi mata aure a yi mata kayan daki wanda amfani ake da su kai ma zaka iya tashi aure a tallafa ma da kayan lehe a tallafa ma da kayan da za a yi maka babanka kilo shi malefe a kai duk ba a kulawa da wayannan tufafin da kasa duk wayannan ba a kula da su amma a bada gona ko a bada gida ko a bada company ko a bada wani jari mai zaman kai ne wanda yake ci gaba yake ana iya sai ana iya juya shi wannan baya halatta dole za a mai sai cikin gado fi asahi qaulayil ulama wallahu ta'ala alam na tambayar ta biyu ta ma dai kamar a karin bayani dake nima da tambayar aka ansa yake cewa mallam wanda yake da mata biyu daya tana da tsayi da girman jiki yari biyar na shadda suke isarta daya kuma karamin jiki gare ta yadi uku yake isarta to ya adalci ki mai ga mun fadi wannan wannan da ƴaƴa da mata da duk ɗaya ne duk wanda bukata ce ta yau da kullun take sa in kana da mai cin kwalin indomi daya da mai cin kwara indomi biyar kowa za a bace da take ci misali kowa bace mai kwashe ta ne haka aka wajabta maka ciyar da su kwad da su don haka wannan tana da babban jiki yadi biyar ke sai ta sai a dinka mata yadi biyar wannan tana da karamin jiki yadi uku sai a dinka mata yadi uku in kabba wannan yadi biyar kabba wannan yadi biyar baka yi zalunci ba amma kowa bukata ta a dinka mai yadda yake sai a bashi in wannan ta yi rashin lafiya a bata na magani ko a sai mata magani zai yi wannan tana da
rashin lafiya mai tsanani wanda maganin 200 kaza wannan tana da karamin rashin lafiya wanda yake kila paracetamol ke isa to kowa sai a bashi abin da yake bukata na bukata ba ya shiga cikin adalci da rashin adalci abin da yake shiga cikin adalci da rashin adalci a ba wannan abin da bai ishe wannan ba a ba wannan abin da bai ishe ta ba a ba wannan abin da kamar misali yanzu abin da azalunci cikin nan shine dukka ba su yadi uku bayan ka san wannan yadi biyar ka isar ta wannan kai kai zalunci amma in ka ba wannan yadi biyar da ka isar ta ka ba wannan yadi uku da ka isar ta baka yi zalunci ba wallahi ta'ala alam yayi na gore mai wata gudana ta wai nina yar ba ta warkar Allah ka tsaya na kai shin malam sallar tahajjud dole sai an saki qur'ani ko kuma duk abin da aka rinta babu laifi da sallar tahajjud da sallar tahajjud wanda dole sai an saki qur'ani don haka duk abin da aka karanta faqara umma ta yassara min alqur'ani duk abin da ya sauka aka karanta yayi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare da aya daya in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim ayat dake cikin suratul maida don haka aya daya ana karanta ta cikin tahajjud ko ita dai ka har da ce yanzu kana karanta abika wallahi ta'ala alam wanda yake cewa mallan me ya hukunci karanta qur'ani wanda aka rubuta da wani yare wanda ba larabci ba ba a karanta qur'ani da aka rubuta da transliteration ya kasance an rubuta da harufan boko domin a karanta ba a hakanan dole in za ku yin karatun qur'ani dole sai an karanta shi da harufa na larabci wannan shine fatawan malamai domin transliteration baya bada cikakken ma'ana kamar yan karanta da yan rubuta da larabci badun baka gane in aka rubuta badun badun ne ghainun baka gane yadda ake karanta ghainun kila jiza imam wanda yake ba haka ake ba yadda ake ji ba haka ake ghainun ba da dai sauransu kha'un ma kila ima k da h ba dole k da h ba da cikakken ma'ana da ake so ta kha'un ba wallahi ta'ala alam wannan take cewa mallan yana cikin wata damuwa da nake son a bani addu'a da kamata ki ko kuma yan uwa san cikin addu'a tace shekara ta 16 kuma ta kare ita ce auta a gidansu ta kare secondary school amma kuma za a mata aure da wanda tace har ga Allah ba ta son shi sannan mahaifinta idan ya magana babu wanda isa ya sake magana akan ta haka tana kuma ba su saba masa tana so ta yi mahaifinta biyayya amma tana cikin damuwa take son a yi mata addu'a ko ne kuma a ba ta addu'a da kamata karanta muna miki addu'a Allah ya miki zabi mafi alkhairi idan zabin na mahaifinki shi fi alkhairi Allah ya tabbatar suwa idan kuma wani ne wanda ba shi fi alkhairi ba Allah ya tabbatar suwa kuma duk wanda Allah ya tabbatar miki Allah ya karkato hankalinki zuwa gare shi wannan shi muke miki fata sannan muna kira ga iyaye su ji tsoron Allah yin auren dole bai halatta ba ba daidai bane su ba tilasta sai sun wa ƴaƴan su aure da wanda su suke so bancin wannan ya saba mu shari'a ya saba mu koyawa annabi sallallahu alaihi wasallam su tana fa su bayin Allah ne ƴaƴan su kuma ba bayin su bane diya ne yanzu tsakanin da da bawa ne kai bawa kake mai gidanka ya ci ga yadda za a yi kaki so shi kuma danka ba bawan ka bane da ne shi da ne intacce ba bawa bane kai kuma kana son dole sai yayi yadda kace yayi to in kai kanka baka wa kanka adalci ba loka ji tsoron Allah a canza wallahi ta'ala alam to wannan take cewa ita ce take shayarwa azumi ne mata wahala sosai in ta yi yau sai ta aje gobe to amma hatta yake bakan ta kwata batawar ta doka tunda cewa tayi mallan abincin da zan ciyar zai iya kaiwa gidan mamata ta ci ko kane na ko kuma dole sai na kai waje na farko mai ciki da mai shayarwa azumi an ka aza musu kuma azumi za su yi sai in ba su iyawa ne rashin iyawa ba ta wai suna jin zafin abin ba suna jin kowa na jin zafin azumi ku tambaye wanda ba su da ciki nan duk kuna da ciki dukkan ku kuna jin zafin azumi ko saboda ka wai ba wai ciki dai wai da mace tana da ciki kawai za ta ciyar ba ko za ta aje azumi ta kwana kafin mu zo magana ciyarwa ko mace tana shayarwa haka kawai sai ta aje azumi wannan babu shi babu malamin da ya ce haka abinda ake cewa shine za ku yi azumi amma idan zai cutar to malamai su yi sabani jamhurul ulama suna akan za ku ranka ne ya kuranka wa ita agga duk wanda ta aje azumi domin ciki da bata iya yi ko domin shayarwa bata iya yi wannan shine mazhaba malamai guda hudu ita ce mazhaba Abu Hanifa ita ce mazhaba Malik ita ce mazhaba Shafi ita ce mazhaba Ahmad bin Hanbal ita ce mazhaba Jam'un min al-Muhaqqiqin kamar Ibn Taymiyyah ita ce mazhaba Ibn al-Qayyim ita ce mazhaba Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen ita ce mazhaba Sheikh bin Baz ita ce fatawar lajina da'ima ita ce kusan fatawar du manyu tabaru bi fiqhihi min al-fuqaha akwai cikin malamai wanda ke ganin cewa ana ciyarwa amma dai mu muna ba da fatawar cewa
a yiranka azumi wannan shi yafi fitowa daidai kuma wannan shi yafi na mazhaban malame da yawa wanda ya bi wancan wancan mazhaban la ba asabihi domin ya dogara ga Allah kai yanzu kawai ya bi mai sauki ne a ya kasance dalilin su ya gamsar da shi yafi ne to kuma tunda akwai sabanin malame ba za a hana mai yabi ba don haka ni fitowar da nake baki shine zaki ranka har kina iya daya daya wahalshe kike aje to bayan azumi sai ki ranka wallahi ta'ala wannan yake cewa malamin Allah miye abin nan ya zan in kawo da fushi ma'ana ina yawan fushi ta wace hanya kamata in kawo da fushi fushi yana da alaka da haƙuri ne ka dinga haƙuri duk akai maka tuna wasiya annabi sallallahu alaihi wasallam ta wanda yace malata gadab kada kai fushi watan kada ka fidda fushin waje a ganshi sannan ka dinga isti'aza in fushin ya taso maka cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani na fushi yace na san abin da in ya karanta Allah zai tafi mai da hushin shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim in kana fushi kana tafiya ka tsaya in kana tsaye ka zauna in kana zaune ka kwanta alwalla tana tafiyar da fushi bayan an yi fushi in ka kiyaye wannan abubuwan Allah zai maka sauki da maganin fushi wallahi ta'ala alam mai tambaya game da litanis fatu salatin nabi na albani sai ƙara ya ƙara rubuta tambaya tare da cikakken bayani abin da yake so ai mai bayani akan sa zuwa gobe insha Allah masu nema a ƙara faɗa musu account number account number ita ce 00 guda 3 sai 15824880000 ma'ana 000 sai 15824880 ko for sai na okay zaga yanda aka yanzu kuma bayan Allah sun taimaka da naira 27 da 890 akwai wani bawan Allah da ya bada sadaka yana neman addu'a ga ƴan uwansa da suka dawo daga umra sai hadarin jirgin kasa ya rutsa da su har yanzu suna cewa da aka ba su inda suke ba yana fatar a sa shi cikin addu'a